illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah adin samadun Allah da kai nake farawa ka zuban hikima da basira aikin da yobiyawa ya wahidu Allah sharika zanto mai karewa ka aran dama in rera ko makiya basu so ba sai salatin ka ba iyaka Allah gun fitilarka wato Muhammadar Rasulullah zabinka wannan da ka tare sirri gare shi bashi da tamka iyalansa ka sa su da sabban sa tsarkaka sun jure duka zagi dan addininka sa da Fatima ma'asuma ummu diyagun abba sai da damuna aka yin shuka ina ya irinka shehu Ahmadin Tijani ɗarikar ka ba irinta ita muka kama ba za mu sake ba bar mu da ita gausi in yas babba ba sai yaro ba ya mutu ya Ahmad yarwa ya halara babba da wake ado ba ado da shadda ko ya ba je murin suna a gaban sa ba bagatan ba shan gajali ina da kai ba zan sha wuya ba da Musa su fi da jare kasa ku muka zaba assalamu alaikum baye gatan kowa assalamu alaika ni si ga wuce sanin kowa tafiya ki har yau an gane ka bayi a failar ka muke yau da ita za mu tashi gobe kurman bai ba ka sano mai birnin Gombe labai kun sadai kun mu da ku muka rabe babbar targogo ga sari jalisi tawaye doki sai da linzami ba mu da kamar sa bayi abi ka dole a soka martaba ta yayi yo ko makiya sun fahimci waye kai din yasa su zage sa wata rana ko sai su ya basa haka lambarin shawe ke ka sallama ka bi bayi in ka yi barama dubu sun so sha in gaya ma ko ina ka je yau sai ka ji ana barhama kai nuwa da shan Allah shehu mai gibri ma mai dan Usmanu zaki sarkin himma ga ki kusan karazumi da Ahmad Yarwa mai shehu lisanul faida kai nake sarawa ga Sharif dan Sale da shehu Balarabe jiga to ta za a jaruwa a rijiya ba ƙarya kuke makiya shehu ba za ku iya ba shehu kenan ake gaya ma mai tawaga zuga zamanin nan baye kai kake ta jujjuya sa duk inda ka zo shehu ya wuce lissafinsa abin sunnar rasulullahi ba ku irinsa yo ko munkiri ya gane da kai yake hujjarsa muna son shehu soyayya ba da awa ba soyayyar sa gare mu dole ne ba za mu bari ba makiya ku ƙara shirin ku don ban wa fara ba kuma ban fara don mu ba daina ba masoya ai soyayya a kyale ƴaƴan zamba masu bata mara faida Allah ya shirya ku zo mu bi shau ba faɗin baki ko ra'ayin ku dan faida da ka gan shi za ka yo gane shi a koda yaushe Allah ne abun ambato a gunshi ya riko da manzon Allah da ma'alin shi zikiri da salati ya rike ba wasa ba tafakkurin sa a rabbe ke ba bawa ba in ka zalunce shi ya fe maka ne ba wai ba masu sharri gare mu ilahu ba za ya bari ba yo akwai ina ka duba babu kamar ya irin mu ya zaba da sulukin mu akai muke barahamu hasada da kyashi mu bari baya layin mu Allah ka tarwaza makiya a gare mu dan muna kauna ga abun san mu ƙarya shirin adukar ku yo fasawa gaska barama makiyan ka ba su iyawa bilak bai zilin baki talauci ke damunka to aiki ya same ka yaro da gurba sai lasa wasu ba mu gani wa za ya gaji kan aikinsa barhama ka tangar Allah ba mai rushe sa ko ina a faɗin duniya na labarinsa muradi na kai ne galibi na goska anan nake so in sa shuba nan na gajiya ba karan naci a san kai banka ba za na bari ba la ilaha illallah Allah la ilaha illallah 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah